Saheba, Saheba, hey, so Musab malam ne akan kira Saheba, Saheba, Saheba Kina ke so da gaskiya duk inda kika shiga zuciya tana biye da ke Idan kina kusa da ni nakan manta da damuwata ke kadai ce a raina sai ba ta har abada Ya habibti ya sahibti انتي نوريني قلبي يحبك للأبد يا أجمل فتاة كيرك هنونا متفتار هر كرشري بابو وتائرينكي سايبة my one and only Saheba, Saheba Haya haya sawa sawa Musab malam ne hakan kida Saheba Haya haya sawa sawa Musab malam ne hakan kida so da gaskiya duk inda kika shiga zuciya tana biye da ke idan kina kusa da ni nakan manta da damuwata ke kadai ce a raina sai ba ka har ada ya habibti ya sahibti inti nuraini أجمل فتاة كيرك هنونا متفتار هر كرشنا رأي بابو وتائرينكي سايبة my one and only Saheba Saheba هيا هيا سوا سوا Musab malam ne akan kira Saheba هيا هيا سوا سوا Musab malam ne akan kira kun je da ta kasance a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alama subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma nishaɗantarwa kuma wannan tasha ta mai albarka tana kawo muku labaran BBC kai tsaye a duk lokutan da suke yi ko da safe ko da rana ko da yamma duk muna kawo su a wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Arewa Times to don haka mai kake jira kai maza ka danna mana kalmar nan mai alama subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times sannan kada ka manta inda dama kai mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp sannan inda dama zaka danna mana liking sannan inda dama kai mana share din sa mun gode da kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times Hausa TV